Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa ta daidai wannan lokaci mai albarka. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma sannan muna kowa da kowa barka da zuwa wannan channel mai albarka. Kamar da kuka sani wannan channel mun yi fice mun yi shahara wajen kawo muku sababbin Indiya wato fassarar Sultan kuma fassarar Algaita. Wato da wanda suke buƙatar irin tsofaffin fina-finai irin su Ruwa a Jallo, irin su dai fina-finai dai irin wanda Algaita suka fassara a baya ba wai na yanzu ba. Masu buƙata su mana magana domin muka kuna buƙata za mu fara kawo muku su. Wato a yanzu ma muna ɗauke da wani fim mai suna Shammata. Wato da zarar ka zo nan kamar yadda ka saba ka zo nan ka danna Sauke Anan. Inda zai ɗanyi masatin kaɗan ba tare da ɓata lokaci sosai ba zai wuce kamar haka. Da ya wuce kamar haka zai kama inda za ka san kawan fasfot. Kun gani za ka zo nan kamar yadda ka saba za ka sa password ɗin, amma ka sani kowane fim password ɗin shi daban yake. Za mu ga muku password ɗin a gaba inda ba fada muke ba kawai rubuta muke. Ka sake kalli bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe za ka password ɗin ya fito da kansa. Wato da za ka san kawan password ɗin zai kama ka fuska kamar haka. Za ka zo nan suka danna Sauke Anan. Wato kamar yadda ka saba sun kama wannan fim ɗin za ka zo wajen ɗan ƙara ɗin nan ne ka sun kamo shi. Ko maka jira ya buɗe sun ka ɗauko fim ɗinka wannan zaɓin ka ne guda biyu wanda ka so shine wanda za ka aikata. Lokaci mai albarka da wannan shine zuwanka na farko zuwa cikin wannan channel mai albarka. Yana hukunka kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar sanarwa kuma sannan wato za ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe shine za ka san ta yaya za ka san password ɗin da ka san kama. Wato a zahirin gaskiya mutum bai taɓa sanin yaya password ɗin yake ba, dole sai ya tsaya kalli bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe domin muna cikin bayani ne kuma muna kawo password ɗin a hankali ba wai faɗar su muke ba, kawai muna kawo su ne kai tsaye kawai mutum zai ga san bullo mai sai samu biyu wa takarda kuma ya samu ƙaramar waya kawai kafa abinsa. Wato wannan fim ɗin mai suna Kuciya babban afton da ya fito ba wai karamin afto bane mai shi babu ne kuma yana da cikin wanda suka iya fim a Indiya sosai wanda ake ji da su wato a matsayin aktawa kenan, wanda idan aka zo sinima za a saka fim din su ana matuƙar samun kuɗi ba wai ɗan kaɗan ba.